ɗaya daga cikin wuraren da suka fi ban sha'awa a ƙasar Sudan shine inda ake buga alkur'ani. Wato gida ne wanda aka ware, ba aikin da ake dare da rana, safe da yamma, illa buga alkur'ani mai tsarki domin rabawa ga jama'ar almusulmi a duniya baki daya kuma kyauta. Wannan guri da ake kiransa, za mu iya kiransa gidan alkur'ani, yana nan ne a Khartoum, babban ƙasar Sudan. Ku biyo mu domin gani ya kori ji. Wannan gida na Darul Mushaf Qur'ani shine na farko a Afirka kuma na hudu a duniya irinsa masu buga alkur'ani mai girma da kuma rarraba shi kyauta. Baya ga wannan na Sudan da akwai irinsa a Riyadh ta ƙasar Saudiya da Turkiya da Iran da kuma ƙasar Pakistan. Wannan na Sudan wanda aka yi shi domin nahiyar Afirka an kafa shi ne a shekara ta 1994 ya kuma kama aiki ga dangadan ne a shekara ta 2001 inda yake gudanar da wannan aiki na buga alkur'ani mai girma da kuma rarraba shi ba gazawa a ƙarƙashin jami'ar ƙasa da ƙasa ta Afirka. Kuma kawo yanzu gidan ya buga cikakkun alkur'ani da kuma hizifi da yawan sai kai kimanin miliyan 16 tare da rarraba su a ƙasashe 45 manya da ƙanana a ciki da kuma wajen nahiyar Afirka a riwayar Duri da Hafs da Kanun da kuma riwayar Warshi. 69 و 753 wannan kuma nan a ƙasar Nigeria aka kai rubu yasin 112,500 nuskha. nan ushur akhir aka kai mata 439,000. Wato waɗannan ƙasashen na Senegal da Najeriya su ne suka fi yawan babu Qur'ani cikakke da kuma ainihin majizi. Waɗannan su ne kuma suka fi yawa. Waɗannan kuma su ne sauran ƙasashen. Wannan ƙasashen shuwayya yawan su ba kamar na Najeriya ba da Senegal. Wani abin ban sha'awa dangane da wannan gida shine yadda ake aikin buga littafi mai tsarki cikin tsari da tsafta da kuma sa ido ta hanyar ma'aikata ƙwararru da kuma kayan aiki na zamani. An kiyasta cewa yawan musulmai a nahiyar Afirka ya kai kimanin miliyan 500 kuma burin wannan gida shine ya wadata nahiyar Afirka da Qur'anin da zai kai ga kowane mutum musulmi a nahiyar ya mallaki guda ɗaya. Musulmai mawadata ne musamman da ƙasashen Larabawa ne ke yin wannan hidima don neman lada. Amma yanzu wannan gida ya ƙudiri aniyar janyo waɗanda ake yi domin su, wato 'yan Afirka da su ma su zo su saka jari a wannan babban aiki na sadakatin jariya.